kafin sallah fa tsora kwana guda fa na ara masa kayana yanzu ma haka bai so ma mu haɗu jiya na kira shi ya kira kan wayana yau da safe kuma na kira shi yana gintse mu waya to Allah ya sa mu haɗu da shi ni sai ya kut amma ya mugun rena mun wayo ga nan wallahi ya mugun rena mun wayo ka Allah alhamdulillah ina kana haka muka yi da kai ina kana yo wani bayani za ka yi man wallahi zan ma bayani wani bayani za ka yi man ka jira zan ma bayani na kira ka ki daga wayana ya kake so ka yi da ni ne yau da safe kira nawa ne ma ka daga man kira ne yo wani kalar bayani ka sake ni zan ma bayani kai ni wallahi sake ni ka ji zan ma bayani kai ni waji nike kamar in daga ka in buga ka ga kasa Allah baka hakuri bari in ma bayani sake ni haka kaga wannan wayan tun ranar ne karbi kayanka wannan wayan ta fashe ba na iya daga kira yanzu ina son ma in kira ka ba zan iya daga ba har gidanku na je ranan ka tambaye faka ji na tambaye faka nace ina haki zan kai ma kayanka ne a ranar sallah yace baka nan da Allah kai hakuri an jima zan kai ma an ƙi a hakura shekara nawa muka ina ta Allah kai mai bayani ba na je ina tambayar wai wannan ni zan ara mai kayana sallah saura kwana guda fa ya zo na ara mai kayana na kira wayan shi ma ya ƙi daga ce kawo min kayana na kira shi ya ƙi daga yau da safe kiran da ne mai ya fi 30 ya ƙi daga min waya yo wani haƙuri kai yanzu garin ya kawo kayan wallahi ranar sallah wata yarinya ne ina son in je wurin ta kuma kayana na kai guga ban yi guga ba amma da Allah ina baje ka Allah ina baje ka ya baje kayan shi wallahi ka baje kayan Allah na dan Allah kori assalamu alaikum masu sauraron mu assalamu alaikum masoyan mu masu kallon mu masu sauraron mu to komai yayi daidai to da Allah muna da sanarwa Loma me kace ma za mu faɗa me ma kace za mu faɗa magana kuɗin a baya subscribe kawai da subscribe muke so ka danna mana subscribe gaskiya ne wannan